Assalamu alaikum jama'a. Za ku saurari waƙar barkwanci ne daga bakin ɗan uwanku naku Sabi SD mai suna ƙanena. Wayan taɓa mun ƙane, wayan taɓa mun ƙane. Yanzu wai Sanusi wane ya bige ka? Ka faɗa min in je in masa duka. Wai Abdu ne ya ƙarfe ni da mari. Shi Abdin ya mare ka? Shi ne ya mare. To yau zai gaya wa kowa a gidansu, mu je can a wurin shi. No. Kai Abdu, me yasa ka bigi mamman? An bige shi koko ka rama mushi. Zan rama mushi yanzu, zan rama mushi. Wayo jama'a ku tece ni. Subhanallah sannu. Kai Abdu, ka ci sa'a kan faɗa ran Alhamis. To shirya a gobe zan ci ubanka. Ka ji shi, ana haramar Juma'a in yi faɗa da kai. To ka iso Asabar sai mu buga. Ka ji shi, Asabar ban gari an aike. Waye ba za ka rama mini marun ba. Kai ka jira yanzu zan doke shi. Ni kace A Abdu, ni da kai mun zama to ɗaya. Babu faɗa wanga ai shirme ne. Kai Sanusi wai iwa ta fi ƙarfi na. In dai wani ne ya taɓa ka zara mama, amma magana Abdu ina. Abdu, Allah ya isa. Subhanallah sannu.